ka taɓa damuwa da tsinuwar wanda shi dama tsinanne ne. In dai uwarka ta shi maka albarka, sa gabanka kawai inda kake so ka fita, Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Aljannarka ba ta gindin kowa, tana gindin iyayenka. Samun kuma yana wajen Allah. Mutum bai taɓa mutum arziki ba, saboda Allah shine mai arziki, shi kuma Allah abin da ya ce maka shine ka bi iyayenka yi maka, ba ka bi wani ba. Saboda haka tsohon kirki yaron kirki, tsohon banza yaron banza. In za a tafi ake neman ɗan rakiya ba an je ba. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Saboda haka broda, ka tsaya ka san me yake ma ciwo, ka gaida mai gaida kai ko ba zai ansa ba. Sannan ka sani cewa in duniya da abin da yake cikinta duka za su haɗu domin su yi maka arziki, wallahi in Allah bai yi kai mai arziki bane ba za ka yi arziki ba. Saboda haka in duniya za su tashi su dinga maka lugudan Allah tsina uwar mai ƙarya, suna zagin ka, suna ɓata ka, wallahi in dai kai mai arziki ne sai ka yi arziki a cikin maganganunsu. Saboda haka